tarihi a Afrika ba ma da jiya ba muna bukatar alheri a kawun da alheri Allah ya kaddara amin amin sai ya gaba kuma Allah ya baka iko kuma amin a bace ne hello a cikin kuma da gani wannan membobi ne na kungiyar bibiyo assalamu alaikum da Allah ya ba mu iko a cikin kisa da ya mu da goyon bayan da ke mace sa abin da da mu sai ku ji da shan kudi da kawo ta ba mu kuma sai ku fara ku ku ga da ku Najeriya da yake gurgudu mun shi ku da mun go tun da sauran su shi da Allah kuma da Allah ya sabo ba da dama ya zabu ke ba ta da tani ba da tani ma ba sai ba shi ne wannan karama Allah ya saki dauka ka cikin yaddan shi ya ba mu iko mu ka rubuta ta da da yarun mai girma shi saban akan ka zama mana uba na wannan kungiya a yau Najeriya shi ba ka wuce din da kuma zaka yi da ta ba don ba ta kun bane Allah ne zai yi ina fatan hakiri Allah ya sa ka yi da kuma da abin da muka rubuta ka na kai za mu yi taro na kaddamar da da zaki Islam na kowane son da mai na muka rubuta ta kada muna neman izini wajen ka samu lokaci da kuma bemu da za a yi wannan program da ya muka kowane su ta zamu ku da zaki Islam zamu hada su kaddama sannan kowane zuwan zamu bi kuma mai irin wannan program da shi wannan shine babban da shi wace bari mu zo mu ganka mu sami shi wannan notification fata Allah ya ba ka iko ka ga da abin da muke yi shi ne duka ya mu ta da shi PDP power PDP power PDP power Okay, mashallah. And then we finished together at college. Mashallah. Second chance, we have a year in the country. So, I think you retired as a director.